assalamu alaikum malam, da Allah zaka iya gaya ma iyayenka gaskiya ko da kuwa za su ji haushi? Ku tashi lafiya, fatan alkhairi. Amma ya kamata ka gaya musu gaskiya? Yanzu nan ne darasin yake malam. To yanzu kaga akwai magana guda biyu Sheikh. Duk waɗancan za mu tattara su saboda za mu duba musu muhalli, amma da wancan a takaice kalma biyu nake so in gaya ma wancan magana wai dan uwanka ya ce baya son ka ci gaba, ka gane ko? Shi mai imani mai kyakkyawan niyya ya gane cewar Allah ne mai sa a ci gaba, ka gane? Annabi Musa duk makirci da tarkon Fir'auna bai hana sai da Allah ya kai shi gidansa. Annabi Yusuf duk tarkon da ƴan uwan suka kai mai sai da Allah ya daga shi. Wannan tarkon ma shine jifan kaza da gishiri ne ma dan mutum yana maka cakulkulun ko baya son ka kai, ita daukaka ta Allah ce, indai mutum yana da kawai Allah shike dagawa shike azartawa shikenan. Amma an ka dogara dama kai dan uwan naka da shi ka dogara, to sai Allah ya baka da shi, ba zai iya maka komai ba. Saboda haka wannan ina so in bai shawara, kada mutum ya maka mummunar ɗabi'a ko mummunan mu'amala kai maka saka mai da mummunan mu'amala, kai mai fatan alheri yana da kyau. Sai wannan da bayani akan magana mai hadari ba, iyaye gaya wa iyaye gaskiya. Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah ne ya zartar da hukunci, ya kafa doka kada ka hada shi da wani wajen bauta. Yace ku kyautata ma iyayenka, yace idan biyu ɗayan su ko biyun su din dukan su auki lahuma ko dukkanin su suka tsufa tare da kai, fa fala taqul lahumu ufil, kada magana ta hada ka da mahaifinka ko mahaifiyarka ka ce da su tur, wala tamarhuma kaka daka musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana mai daɗi, ko da mahaifinka na maka faɗa ne ka gaya masa. To nasiha da zaka yi wa babanka da nasiha da zaka yi wa mahaifiyarka ba a cewa ko da ba ta da daɗi, domin duk darajar mai wannan tambayar da ni mai amsawan da malam da ya gayyace mu nan bai kai matsayin annabi Ibrahim ba. Qala salamun alayka, yace sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Yace ya babana zan ci gaba da roƙa ma gafar ubangiji, dan da yace la arjuma naka zan jefe ka, wa harjunni maliyan kai dai sadani. Ya zage shi tura shi bai rama ba a yin wannan. Kada ka kuskura kai ma mahaifiyarka tsawa ko mahaifinka tsawa daidai da wasa, ko da wasa kai musu tsawa zaka ga abin da ba shi da kyau, ko da abin da suke ko shirka ne, to nasiha zaka yi musu magana mai laushi cikin nuna bacin ranka. Mama abu kaza ba shi da kyau, baba abu kaza ba shi da kyau. Shi yasa Allah ya ce wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu zance mai laushi, zance mai daɗi, kuma zance mai kyau, zance na girmamawa. Yanzu ka ɗauko mutum dole sai ka samu, in mutum bai da wato tsari a fahimtar rayuwa ya gane ina abin da ya dace ba zai sani ba. Yanzu misali ka tambaye mai ilimi mai hankali mai tunani mai sanin ya kamata, sai aka ce ga babansa ya dawo daga tafiya tare da sarkinsa da malaminsa kowa da kayan ma zai fara karba, ba haƙƙi ake nema ba, ana neman kyautatawa ne. Da malaminsa da sarkinsa da babansa kayan ma zai karba, kayan mutum ɗaya za ka karba, ga na babanka ga na malaminka ga na sarkinka. Ni ma tunda sun saba mun tambaya masu sauraron su ma za su bada amsa, amma dai ya kama mai hankali ya gane wane ne ya kamata in fi jin kunya ɗauki littafinsa, an ɗauki kayayyakin da suke hannunsa. Babana zan karɓa kayansa ko malaminsa ko wato sarkina. Don haka idan muka kalle da tsarin rayuwa yake, uba ko uwa ko ba addinin ku ɗaya ba ko ba aƙidar ku ɗaya ba a cin mutuncinsu, babu dalili, ba a cin mutuncinsu. Duk wanda ya ci mutuncin iyayensa ta hanyar musu nasiha ko ta wanda abin nan to ya faɗa. Ba haka manzo Allah sallama ya karantar ba. Manzo Allah sallama ya nuna mana iyaye ana bin su ta lallashi ne, amma faɗin wannan kalmar cewar ko da za su mutu ko mai haushin da za su je haushi mana, amma ka gaya musu magana da laushi. Idan misali na fahimci shawaran da ya kamata nake kyautatawa cewa in aka gaya masa wata su taimaka, idan har likulli makalin makali ko ina kowace magana tana da maishin yinta, idan kai baka cancanta kai wannan bayani tsakaninka da iyayenka ba, sai ka duba masallacin da mahaifinku ke zuwa ya sallah. Allah ya saka ma da alheri. Shi yasa kaga wato shekaru ba su da dama malam, kaga ka fasara wancan bayani kenan, kaga sai ya koma wajen malamin sa. Sai kawai baban kai yana zaune yana sallah, sai kawai wani ba Allah ya tashi yana wa'azi zai ce mutane mu ji tsoron Allah, abu kaza fa da ake Allah ba shi gaskiya ne, azaba da Allah kaga kai ba kai yi ba, wani kwarai da gaske, kuma mahaifinku ba zai gane kai ne kai wannan hikima ba. To wani ma ya gaya min ya ce mahaifiyarsa ta ce lalle ya saki matarsa, kuma matar ba ta masa komai, ba gidansa ɗaya ba. Yau da asuban nan subhanallah ya kira ni a waya daga wata jiha, ya ce yana neman shawara.
na bayi shawara ta farko ce ya bi wannan ya sa a yi mata nasiha ya gaya ma iyayenta ita kakanni shi kenan sun mata ta ki janyewa ya gaya malamanta da suke zuwa islamiyya ta ki janyewa ya gaya ma kawayenta sun mata nasiha ta ki janyewa sai na ce to ni yanzu shawarar nake baka shine ka sa mata ka ta koma gidansu amma ba sakinta ba ka ce ka sallame ta aikin da kake zuwa ka rufe shagon ka dawo gidan ɗakin mahaifiyarta ka samu kamar kwana 10 dare da rana ta baka abinci ka zauna ta taba ka fashe mata da kuka ya ce to malam Allah ya saka da alheri ka san dalilin da yasa ta ce ba ta mata komai duk wanda Allah ya jirshi yasa kaga hikimar ubangiji da ya ce idan ɗayan su daga cikin su ya tsufa tare da kai ko biyun su fala ta kullahu ma ufil shi Allah ya san za a samu matsala fala ta kullahu ma ufil Allah ya san za a samu matsala wala tanharhuma saboda haka da ka ba shawara din nan ka nemi waɗanda za su yi mata nasiha za su yi ma iyayen nasiha su gaya musu dan ba muhallin ka bane akwai wanda ya isa ya musu faɗa kowane mutum na rayuwa a cikin mutane uku ne da mai yi maka faɗa da mai faɗa da kai da mai yin faɗa dan kai akwai mai faɗa da kai shi kullum so yake bata maka rai akwai wanda isa komai dare ya ce kak kuma abu kaza akwai kuma dan aka yi faɗa da aka yi magana akan ka zai faɗa da mutum saboda kare maka mutunci saboda ka nemi waɗanda za su mata nasiha ko su yi mashi nasiha ba a ja in ja da iyaye in aka fito na fito da iyaye akwai hatsari Allah ka dora maka